Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon bidiyo namu inda zamu je kai tsaye zamu nuna muku ko kuma in ce zamu ƙara wa juna sani akan yadda zamu gyara kuma mu seta group ɗin mu na WhatsApp ya zama ya tsaftata kuma sannan ya kyautata. Misali idan na ce haka ina nufin akwai yayin da zaka ga wani mutumin kirki ne ya buɗe WhatsApp ɗin shi, group WhatsApp ɗin shi kila dan a ƙaru da juna kamar ɓangaren faɗakar da juna ko nishaɗantarwa ko wani abu makamancin haka, bar sai ga an samu wasu kamar ɓata gari suna turo abubuwan da suka so na masha'a, misali kamar turo banzan bidiyo ko hoto ko stickers haka wanda basu dace da yanayin group ɗin ba. Da wani lokacin ma zaka iya buɗe group ma sai ka shiga WhatsApp sai ka ga baka ga group ɗinka ba, misali an canza mai suna, kai sunan da ka san ka sa mai daban kuma sunan da aka maida mai daban, an canza mai suna, an canza mai hoto, kuma kowa zai iya yin wannan a cikin group ɗinka. To saboda haka sai muka zaƙulo muku tsari wanda za ku iya yin tsari ya zama group ɗinku ku kaɗai kuke da damar canza mai hoto a lokacin da kuka so ko kuma canza mai suna a lokacin da kuka so. Misali shine idan ka buɗe duk yayin da ka buɗe WhatsApp group, to a wannan lokacin in dai har baka shiga ka yi mai tsarika ba, to kowane member da ke cikin wannan group ɗin zai iya canza wa group suna kuma zai iya canza wa group hoto. Haka tsarin WhatsApp yake da kowane irin application kake amfani, ko su GB ko ba ko abin nan normal WhatsApp ko business da sauransu, duk haka yake. Yanzu misali da farko bara mu je kai tsaye mun nuna muku yadda za ku protecting ɗin WhatsApp group ɗinku ya zama ku kaɗai kuke control ɗin abinku ba tare da wani ba. Kamar yadda muka sani dai da farko yanzu bara mu buɗe data, so yanzu bara mu shiga WhatsApp kai tsaye ba tare da mu ɓata muku lokaci ba. Yanzu ina cikin WhatsApp ɗina, ga contacts ɗina, ga groups ɗina. So yanzu misali bara mu je mu samu wani group haka wanda nake yin admin akan shi. Yes, to yanzu misali ga Arewa Play, wannan ba mamaki ma ni ma admin ne a cikin shi. So yanzu misali idan muna so yanzu mu kaddara wannan group ɗinka ne kuma kana so ka tsara shi ka saita shi yadda ya kamata, yadda kai kake da ikon canza mai suna ko hoto. Yanzu misali sai mu zo nan sai ka danna wannan digo-digon guda uku. Yanzu gashi ya baka option da ya ce group information, group media, search, waye da sauransu. Sai ka shigo sai ka danna group info. So yanzu gashi ya baka group info, misali sai ka zo nan sama sai ka danna wannan digo-digon guda uku. Yanzu gashi ya baka shi ma dai wani option ne sai waye change subject, group settings. To sai ka zo ƙasa sai ka shiga group settings. To yanzu misali gashi na ya baka edit group information, suna tambayan ka ne akan waye kake ganin ya dace ya canza abin nan sunan group ɗinka. Misali shine yanzu misali a sama gashi nan all participants, nan kuma a ƙasa only admins, ma'ana su kaɗai admin kaɗai suke da. Idan ka sa all ɗin nan na sama shine zai zama kowa a cikin group ɗin zai canza group ɗin suna, zai canza group ɗin hoto. Idan kuma ka sa only admins, to ya zama sai wanda kai make ɗin sa a matsayin admin su ne za su iya canza ma group ɗin ka suna ko su canza mai hoto, amma daga ba admin ba. Idan kuma kai kaɗai ne admin, to kai kaɗai ne za ka canza group ɗin ka suna a duk lokacin da ka so ko kuma hoto a duk lokacin da ka so. Yanzu misali mu ma group ɗin mu yana only admins ne saboda tsaro. Sannan sai na biyu kasan shi za ka ga an sa send message, wa ma'ana waye zai iya turo sako zuwa wannan group ɗin na WhatsApp naka. Misali nake sako yana nufin yin posting a group. So idan kana da ra'ayin group ɗin kai zama only admins can post, misali so sai ka zo ƙasa sai ka danna only admins nan kenan. Idan kuma kana buƙatar group ɗin kai zama public group ne, ma'ana kowa zai iya turo sako, sai ka bar shi a inda yake kamar yadda na yake. mu ma yanzu namu ba only admins bane, kowa ma yana yin posting a ciki. So misali idan ka zaɓa dai wanda zaka zaɓa a cikin nan sai ka danna. So misali wannan shine gwaji na farko misali. Sannan akwai na biyu nan wajen cire members ne da kuma adin ɗinsu. Idan kana so ka yi canjin misali a removing ɗin member ko kai adin ɗin wani number naka wanda ka manta ba kai adin ɗin shi a group ɗin ba, ta wannan hanyar ne zaka biyo kai adin ɗin shi ko kuma ka cire. To wannan dai shine tsari mafi inganci mafi a'ala da ya kamata mai group ya gane kuma ya sani ya yi shi ya kokarta, domin wannan yana matuƙar ba da kariya zuwa ga group. Duk da cewa akwai sauran sai da yawa wanda lalle ya kamata a yi su koda ba wayancan ɗin ba. So gashi nan dai wannan shine bidiyon mu na yau, abinda zamu koyar kenan. Ku ci gaba kasancewa da mu domin samun bidiyo irin wayannan, wanda bai mana subscribe ba kuma ya mana subscribe domin samun bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. Muna godiya, sai mun ƙara jamewa da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.